Gaba da yin so da na shiga yaya zanayi gashi ta halin natsuwa da ni da ita mun fara so ba da dewa ba za na manta lokacin da muka fara haɗuwa asibiti ne ta kawo yaro jiki ba ruwa na gwada shi na bashi magani har na samu ruwa bayan ta tafi wata rana ta sake dawowa ta samu abokina ta ce ya bata lamba na dammawa a kwana a tashi ta ce da shi wai tana sona burinta ne da ni da ita mu yi auren kauna na ce mata ba komai za mu zauna gida mu tattauna da ta sake zuwa ta samu ba lafiya a jikina ta haɗu da aboki na hospital ta samu har an bani ɗaki ta zo don ta duba ni abin ya ban mamaki muna ta hira da ita zaune cikin ɗaki yamma ya fara yi aboki ya ce ta je taki akwai wata antina ta ce ta tafi taki akwai ɗan uwanta da suka zo tare ta bi su taki wannan lokacin ne aka sanar da iyayenta mahaifinta da ya ji ya yi alkawarin aure zai mata ba ta son saurayin gida kuma sun ki fahimta haka aka yi auren suna zaune tare da mijinta bayan wani lokaci mai tsayi kuma tana ta kirana tana faɗa inda zan aure ta za ta kashe mijin a kaina na ce da ita ki haƙuri zaman gidan auren sunna ta ce a'a na adana kalamaina na ce da ita ni kam ba za na aure ki ba ki haƙuri tun da gidanku shine kaɗai suka zaɓa wayo ni wayo ki bar ni in samu natsuwa ki bar ni in samu natsuwa